Hello, what's up everybody? Welcome to my YouTube channel. Before we go into this video, if you are new here, don't forget, please hit that subscribe button, like and share this video with your friend and your loved ones. Thank you so much. Enjoy this video. Gazzali Ahmad. Gazzali Ahmad yana hali kike cika wannan cewa to yanzu halin da ake ciki ba a cewa komai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yake ne saboda amma inda muke dauko jiki daga can yanzu abin yayi kamari duk da duwan yanzu idan mun ka biyo haya mun ka zo da iko da police na Niger da na da duwan idan muka zo inda suke za su dinga nuna mana mu itarande ne mu ma'ana kenan mu ba ɗan ƙasa bane kannan wannan abubuwan din Najeriya sun ce za su samu Niger takunkumi waya mutuwa ta ce to yanzu daga mayan abin nan ne din da muke yi na jacket din ɗan kuɗin da muke bada yanzu sun ninka mana su sun kai kusan su kashi uku bisa ga yadda suke muke ɗaukowa muna tahowa da fila wato to yanzu wannan irin hali ake ciki musamman Ruhuwar Gaboda yanzu halin da ake ciki cikin saboda Ruhuwar Gaboda jiki ya zama kamar kwaya saboda mi aka maka kara a gane ka da kwaya ka biyo hayan ni bisa ni hayan Niger da ita bisa ga a gane ka da jiki saboda lokacin shugaba Bazoum ya hana au na da ci mana idan mun zo ga don muka zo ai gyara a bada abin da za a bada a wuce yanzu kuma abubuwa sun sauya ba kamar yanda muka san su ba sabanin canda an ga an ka idan mun zo wajen iko mai musu bayani za su ce mana wancan da aka yi an daina yanzu sabon gwamnati ce gare su na mulkin soja na mulkin soja sannan abubuwan nan dai ba da shi to insha Allah za su sa Thank you for watching this video. Don't forget to hit that subscribe button, like, share for more videos. Thank you so much. Bye. Peace out.